na faɗi na ce ban takarar nan ya fi sau 100 ko kuma sun iya. To daga yau ku ji daga bakina na canza ra'ayi zan yi takarar. Kammala bayani. Tunda dai na ce ba ni bai fi san ba ko, to na ce zai yi sama ta faɗo ko kuma a yi girgiza. Akwai bayanin da nake zan gabatar. Wanda yake bayani ne mai amfani matuƙa, saboda irin abubuwan da suke faruwa a yau. Wannan majalisin dai kowa ya san shi majalisi ne na zaman lafiya. Mun yi shekaru 20 da wani abu muna karatu a nan. A rediyo kuma an yi shekara 19 ana sa karatun ke idan aka hada da bana. To ba a taba jin mu mun zagi wani ba, ba a taba jin mu mun ambaci sunan wani ba, ko ba a taba jin mu muna kamfe na wata siyasa ba ko? Abin da yake cikin littattafai shine muke karantawa. To sai gashi a ƙasarmu mun samu tashin hankulkula. Ƙauyawa daban-daban sukan zo mini. Malam muna neman addu'a. Akwai wanda ma ana batun kama azumi, daren azumi ya ci aka kama mahaifiyar shi da mahaifin shi da matar shi da wa. Kuma iya an kama su sai an yi musu fyaɗe sa'annan a fita da su. Mutum yana kallo ana yi ma mahaifiyar shi fyaɗe, mutum yana kallo ana yi ma mahaifin shi fyaɗe, ana yi ma matar shi fyaɗe, mutum yana kallo ana yi ma ɗiyar shi fyaɗe. Sannan iya an kai su cikin dajin, kullum ƙarfi ne daban-daban wanda duk ya tashi zai zo kawai ya ja guda ya mata fyaɗe. Tada in matarka ce, in mahaifiyarka ce, in ɗiyarka ce, in menene. Sa'annan ƙarshen ta sai an sai da gonar da kuke nomawa, an sayar da duk wata dukiya, 'yan uwa sun tattarkata sa'annan a ce a karɓo ku. Wasu ma su mutu can, wasu kuma daga dawo wasu su mutu. Akwai matar da aka ɗauki jaririnta aka jefa makarnai suka canje gaban idonta. To ni ku wallahi ina so al'ummata. Na shekara 20 ina karantar da su. Na ɗauki area boys na mayar da shi ya koma likita. Na ɗauki ɗiyan marayu da ɗiyan talakawa marasa gata na mayar da su likitoci da injiniyoyi. Akwai wani wanda ake alfahari da shi a nan Sokoto. Wata rana a scholarship board ake mini alfahari da shi. Irin kyaututtukan da ya samu. Na tambaya wane ne sai aka ce wani ne. Sai na ce to cikin class ina ma bai ko cikin 30 na farko. Akwai mutum ya kai 30 waɗanda sun fi shi kokari. To haka na karantar da ɗalibai 7,500. Wata ran nikan fara karantarwa da la'asar. Karfe 4 na la'asar wallahi sallah ɗaya nake tsayawa mu yi ba mu gama karatu sai an yi kiran asuba ga shaidu ɗaya nan wanda set ne musu domin ba su iya jurewa
wayancan su je su kwanta su yi bacci, wayannan su taso in karantar da su, in ni gama musu su je su kwanta wayancan su tashi. Haka nake yi musu har wajen set 3 zuwa 4 tun da la'asar har su zahir. Mafi yawan ƙarfi na duk nan na ƙarar da shi. Ɗaliban ga injiniyoyi nan, kuma ga sunan ina gani suna taimaka ma jiha iya matuƙar taimako, domin na samu su aƙidar su taimaka ma al'umma. Sannan akwai wanda ya break record, ɗan fodiyo ba a taɓa samun wanda ya ci result ɗin da ya ci ba. Tun daga UG1 har UG6 har UG5 pharmacy ne, A yake ci bai taɓa cin B ba. A yake ci, ɗalibi na ne. Akwai wanda suke kira 2 brain, 1 brain ko? To, ana alfahari da shi, ana bugun gaba da shi, sai gashi ya same ni falo da irin kyaututtukan da aka bashi. Ya ce, wallahi na zo wurinka ko simultaneous equation ban iya. Kai ne mafari. Don haka likita 130. Waɗanda da yawa daga cikinsu in ba don da samun wannan karatun ba, wasu mata sun zama area boys. Amma ga sunan sun zama abin ƙwarai. To ni rayuwa ta kenan. Kuma yana da wata al'ada ba na buƙatar mulki. Na zauna primary school, ina cikin best students. Aka zo ɗaukar prefect. Masu nema suka je aka ba su ni ban je ba. Na zauna secondary school, aka je neman prefect. Masu nema suka je ni ban je ba, ina nan zamana. Ni ba na sha'awar abin da ya shafi mulki. To amma ganin yadda ake ma al'umma ta wulaƙanci, abin ya sosa zuciyata. Na shiga mota na ziyarci ƙauyuyyuka, ba wai local government ba, ƙauyuyyuka, ƙauye 65. Wasu ƙauyuka idan ka iske mutane za ka tarar da cewa ko dabbobi aka aje cikin irin wannan yanayin, wallahi an cuta ma waɗannan dabbobi. Wasu suna kallon cewa da na fita na kai guri kaza ma kashe ni za a yi. In ce musu na fi son a kashe ni, su bani in je, in tashi in je in tarar da mutanen, kuma idan zan je ba zan faɗa musu zan je ƙauyenku ba. Zan tashi ne kurum in je, ina fitowa mutane da sun hango ni sai su taso. Na samu tarbo ya kai na mutum ya kai 600. Mutane waɗanda ba su ganni ba suna daji, in sun dawo ma wasu kuka suke yi. Wannan ba iyawata ba ce. Wasu kuma su same ni har gida daga cikinsu su ce ka zo garinmu ba mu ganka ba. Keɓe wasu sun zo daga, akwai wanda ya taso daga sabon birni. To daga nan sai jita-jita ta tashi. Sai aka fara faɗin ai malam takarar gwamna zai yi. Ina da al'ada ta ziyara malamai, sai na je na ziyarci wani daga cikin manyan malaman jihar Sokoto wanda ake kira Malam Nura na Ta'ala Hausari. Ban san abin da zai tambaye ni ba, na zo ne ziyara kurum. Ya tambaye ni nake mishi ba takara zan yi ba. Na je wajen wani babban malami na biyu shi ma, Malam Murtala Asada, na kai mishi ziyara. Har ya aza faɗa yake kai duk wanda ya ce maka za ka takara ka ce ban cancanta ba shi, ani ban raba gwamna da biskit cikin ruwa ba.
ya ce mishi ni dai ina tsoron sarƙan nan ta wuta. Ƙauyukan nan da na je 65, ƙauye 61 Allah ya bani iko, ƙauye 4 kuma namanta saboda yawan mutane. Na ce musu na zo ne don Allah ba don siyasa ba, don Allah zai in ziyarce su. Saɓani ɗan siyasa da shi kuɗi yake kai ko? A tara mai jama'a. Ni da na fito taro suke yi, suke bani kuɗin ma. Wanda ya ba da kuɗi na ce mishi a'a, ai ni ya kamata yin baku ba ku ya kamata ku bani ba. Sai koma gefe idanun shi suka yi ja har ya fara hawaye. Sai na ce ya zo sai na karɓi kuɗi. Na ɗaga na ce ga wani bawan Allah ya bani kuɗi. Na mishi addu'a kuma na yi godiya. Nan take mutane wannan ya ɗauko ya bayar, wanda bai da abin bayarwa ma abin da yake sayarwa shi yake ɗaukowa ya zuba. Don haka dukkanin tafiyoyin nan da muka yi 65 ko da muka lissafa sai muka ga yayi balance, ba mu kashe ko naira ba. Abin da ƙauyawan nan suka bayar shi ne daidai abin da aka yi waɗannan tafiyoyi. Na je wani guri inda gaban da tsaye in na ɗaga ido na kalle su sai Allah ya sa musu ru'uba sai su nuna kansu. Haka ne a saurara, haka ne musu wa'azi. Haka ne wa'azi. Kuma kowane gari na zo sai na yi addu'a. Akwai garin da na je mai garin ma ya ce kada ka yarda shi da taimaka cikin garin nan. Na ƙi fita har sai da na yi mai gari ba cikin garin sa'an nan na fita. To daga nan sai waɗannan labaran suka ƙara yaduwa. Sai na je na samu ɗan jarida na zauna da shi. Na ce mishi jiya ba ni da niyyar siyasa cikin ya sama. Yau ma ba ni da niyya, amma ban sanan mu gobe ba. Wannan ina yi ne akan tauhidi, cewa Allah kaɗai ya san gobe. Kuma gobe tsawo gare ta. Bayan shekara 20 gobe ake kiranta. Sai ka ji ake gobe kiyama. Kiyama ma gobe ake kiranta. Don haka ba sa abin da Allah zai yi gaba ba. Amma iya gaskiya ta bani da wannan niyyar. To tun lokacin da aka fara wannan raɗe-raɗin sai na shiga cikin wata rayuwa. Kullum ƙoƙarin ake yi ana neman rayuwata. Ana yi min ƙasufa, an ce na ce Fir'auna Bahaushe ne. An ce na ce Hausawa 'yan burkutu ne. Na faɗa musu na ce aini dangin uwata Hausawa ne, su je Katsina, unguwa alƙali, gidan Alhaji Maida, su je su bincika. Kuma ko dangin ubana ma mix ne, ba Fulani ne fiyo ba, domin muna da 'yan uwa a Jos suna zaune. Dattawa suka yi ta kira na suna min tambaya ina ba su ansa. Na faɗi cewa ban da niyyar takara ya fi sau 100. Amma wannan bai min maganin komai ba. Ran da aka fara azumi, kun ga abin da aka mini, wani ta'adi wanda duk ya kalli wannan abin ya san da cewa waɗannan sun zai tsokar rayuwarka ne kuro. Ina asibiti sun yanke bugula ta gidana sun shiga. Sun yi yadda fitilu sun ga matana sun ga ba su ganni ba suka fita. Ba su ɗauki komai ba. Kun ga da wani abu suka zo ɗauka. Da ɗauka za su yi. Kuma da wata manufa gare su wadda ta wuce a kashe ni. To da sun tsaya kan matan ko? Da sun nemi su yi fasikanci da matan. Amma ba su yi komai ba suka fita.
to ɗaya ga watan ramadana ɗin da suka rafi get ɗin gidana waɗanda suke ciki ma sun rude sun aza kiyama ce ta tsaye. Har yau na kasa gane menene aka sa aka bugi wannan get ɗin, don mota dab ta buge shi na tabbata gabanta na ya mutsewa, ƙarfi ke gare shi. Get ne wanda sai mutane sun mutum biyu sannan su tura shi, suke buɗe shi, kuma duk wanda ya buɗe shi zai sai kaga ya koma yana nishi. Amma ga shi ya lankwashe, ƙofa ta cire, Allah ya kawo wani ya zo ya yi walda. Daga nan DPO na Gwiwa Police Station ya zo ya same ni gida. Muka gaisa muka yi magana mutumin kirki. Ya bani takarda in rubuta abin da ya faru gare ni, in rubuta mishi. Na karɓi takardar. To akwai aikin tafsir kun sani. Don haka ba kowane lokaci nake da lokaci ba. Sannan ba injin nake ba, ina buƙatar in huta ko? To jiya mun so mu rubuta takardar ba mu samu rubutawa ba. Cikin dare ina kwance na kunna Facebook haka ina duba karatun malamai da sauransu. Sai ce bari in tashi in zagaya kofar baya in rufe. Ina zagayawa sai na ga mutum ya shigo cikin gida, rataye da takobi riƙe da adda da fiston cikin aljihu. Nan take na karanta addu'o'in da nake yi, sai jikin shi ya ɗaurawa. Ku saurara, sai ya taka wani gambu daga cikin gambunan ya tsallaka, ina jin sautin mutum biyu, sai na bi su, na ɗauki wani ƙarfe, Allah ya bani ƙarfi na lankwasa ƙarfen, na karya shi biyu, na riƙa, na bi, ne har bisa titin Gusoro, na ce to gamin house na yi. In je in faɗa ma gwamna, menene amfaninsu? Yana cikin amfaninsu su ba mu kariya, amma sun bar rayukanmu cikin hatsari. Na faɗi na ce ban takarar nan ya fi sau 100 ko kuma sun ƙiya. To daga yau ku ji daga bakina na canza ra'ayi, zan yi takarar. Kammala bayani. Tunda dai na ce ba ni bai fi sama ko, to na ce zai yi sama ta faɗo ko kuma a yi girgiza. Sannan ina godiya ga DPO cewa kariyar da suka ce za su bani na yafi bani bukata. Bani son ta Commissioner of Police, bani son ta AIG, bani son ta IG, kuma bani son ta Majalisar Ɗinkin Duniya. In ma akwai Majalisar Waldar Duniya duka ba na son kariyarsu. Na wadatu da kariyar Allah kullum ina.
شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Allah maɗaukakin sarki ya ce kul ya Muhammad, ka faɗi ya kai annabi Muhammad, inna salati, lalle sallata wa nusuki da ibadodina wa mahayaya da rayuwata wa mamati da mutuwata lillahi rabbil alamin, ga hannun Allah suke ubangijin talibai, ba ga hannun kowa suke ba. Don haka ina jiran ko gobe su dawo. Jiya fita suka yi da gudu, mutane suka ta rike ne cikin dare wurin karfe 2 aka taro ana ta yaya, na ce bani abin nan, bani to tun da dai haka ne to zan yi din a yi abin da duk za a yi. Ba wannan ɗaya ba ne, wani ya shiga cikin gidana shi ma har ya samu penetrating ya shiga cikin gidana, muka fito tsoron torchlight ya kore shi ya fita. Na jiya na san ni na yi traffic ɗinsu, mutane su bar ni aka yi ta riƙe ni, su bar ni in kai gare su, in bindiga ta su halba su gani, in na mutu su kuma su dawwama a duniya. Kuma wannan ni ban ce ga wani mutum ɗaya wanda ya turo su ba, sai dai malamai suna amfani da abin da ake kira alƙara'in, alamomi sun nuna wa'annan they are politically motivated attacks. Don haka DPO, you will not be held responsible ko kashe da aka yi. Ba ni son tsaron kowa in ba na Allah ba. Sannan a duk lokacin da suka zo da makircinsu sai su koma da makircinsu, Allah ya kunyata su wa raddallahu allazina kafaru bi gaisiyya. وكان الله قويا عزيزا. Bai rike da makami, ka san aiki Allah ne kuro. Ko ba ni son wani ya kira ni cikin azumin ne ce zai yi wata magana, duk mai wata magana ya aje bayan sallah. Domin ni ba wannan maganar zan ci gaba da yi ba, karatu zan ci gaba da yi. Wannan mimbari ne na karatu, don haka zan ci gaba da karatu na. Wannan maganar na yi ta yanzu kuma na gama ta yanzu. Ba zan sake maimaita ta ba. Amma tun da tura ta kai bango, an kai ni ga abin da ba ni so, to na ce zan fito ɗin. Zan fito. A yi girgizan ƙasa yau ko kuma sama ta faɗo. Kuma za a ɗauki sakan gamin house a yi shi, dole gamin house za a yi gamin house, sakan gamin house a sabon birni. Sai inda turjin yake. Domin a gwada muku ga mutane cikin yunwa, ga mutane cikin ragga, ga mutane babu ruwan sha, asibiti ta lalace, ga abubuwa mun yi shiru mun kyale dai ba mu damu da wannan ba. Ga ƙauya wannan irin yanayin da muka isko su, wallahi akwai ran da na kwana ina kuka saboda yadda na isko wayannan mutanen. Gabas da yamma, kudu da arewa zai a vulnerable. Labaran da suka bani abin ya tayar min da hankali. To amma abin takaici
suka ce ko jaje babu, ko jaje babu. Ni da ba kowa ba gashi na ji na musu jaje ko? Duk rashin tsaron da ake da shi da hanyoyin da muke bi masu hatsarin gaske, mutane ko ina fitowa suke yi. Don haka Allah ya kai mu lokaci. Allah ya gwada mana lokaci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا رحمة إنك أنت الوهاب الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.